subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta tabbata fa duniya ta zo ƙarshe, sai dai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Masu saurare, wani kalan labarin ban tausayi da kuma dai babban al'ajabi da kuma dai ban mamaki muke tafa da shi a yau din nan. Masu saurare, dan kun gyara zama za ku ji cewa an kama wasu gungun matasa guda uku yayin da suka taya wani abokinsu ƙona mai gidansa domin ya gaji wato dai dukiyarsa da kuma dai fa abubuwan da ya mallaka. Masu saurare, su ku gyara zama ku zanna kuma ku biyan makashin wannan bidiyo namu domin ba ku labari tan gabar ku ga ƙarshe ta yadda aka yi wannan matashi har ya kirawo mai gidansa ya zuwa gidansa daga ta kawo dai da san mai wannan aika-aikar. Masu saurare, amma kai tsaye kafin mu dangana da gudanar rahoton nan za mu so ɗin ya kasance wannan fa shine fa kenan sun ku na farko da suna gwamnati Afirka da ke wani subscribing da kuma da wani alamar ƙarasa na ba haka. Ga dai ci gaban rahoton nan. Wasu rahotanni jiya na bayyana cewa an kama wasu gungun matasa guda uku yayin da masu rai ake zargin su da sun taya abokinsu yin aika-aika kan mai gidansa. Yayin da masu rai a jiya ne da aka bayyana cewa wannan yaro ya kirawo mai gidansa zuwa gidansa, wato dai ya gayyace shi da ga masu saurare ya samu bayan ya gayyace shi ya kawo mai abinci da ruwa. To dai ashe masu saurare mu gobe da kama shi ya sa masa guba a cikin abincin da na masu saurare fa ga alamun wannan guba ba fa za ta yi saurin kashe wannan bawan Allah fa. Da masu saurare sai kirawo abokan shi guda biyu har da shi su uku kenan. Masu saurare tana ana kawai sai suka kunna mai wuta, suka banka mai wuta da ni wannan bawan Allah fara ci ya wuta a ya ƙone. Yanzu masu saurare an tabbatar da cewa jami'an tsaro sun kama su, yayin da kuma masu saurare yanzu za su girba abin da suka aikata na wannan laifi da suka aikata. Tabbas masu saurare, wannan laifi ya matuƙar muni, ya yi matuƙar girma. Tabbas masu saurare a yanzu fa da ma rayuwa ta koma da masu saurare an ga misalin mutum kaɗan fara ci gaba za a ringa banka hankali ana bibiyar ka har ta kawo masu saurare da an zo an cutar da kai. To masu saurare, Allah ya sa mu dace. Masu saurare, Allah ya sa wa'annan mutane da kuma dai fa wato dai fa ire-iren su wasu gyara su ba hanyar ta daidai. Masu saurare, da ke da mu kawo ƙarshen labaran namu ne yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima da mu kama kuwa sai har labaran. Masu saurare, mu ta lafiya, Allah ya sa mu dace. Amin summa amin.